Assalamu alaikum masu dakon barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin na alaƙa wanda Jidda Muhammad ta rubuta wato bebin bebi, inda yau muka ce za mu tashi a kashi na 47. Dole in yi taka tsantsan ɗin zama da ke domin kada in yi abin da zai ɓata miki rai antinki ta yi min zanga-zanga. Dariya na ta yi ta ce, haba dai anti, ai babu abin da za ta yi miki domin tana da mutunci da kyakkyawar zuciya. Nanai ta yi mata magana ne saboda hirar ta anti Aisha ce, domin yanzu ko maganar anti Aisha aka yi sai ta ji farin ciki da walwala. A haka har Alhaji Mu'azzim ya zo ya same su ya ce, amarya da uwar gida ana zaune, sannun ku da hutawa. Gaishe shi suka yi gaba ɗayansu, tunda ya shigo gaban Nana yake faɗuwa kamar zai faso ƙirjinta saboda fargaba da tsana. Ta rasa abin da ya sa take jin tsanar shi kullum yana ƙaruwa a kanta. Zaunawa ya yi musu nasiha mai ratsa jiki akan su zauna lafiya banda hayaniya. Idan suka zauna lafiya shine zai samu kwanciyar hankali. Ya rufe da addu'a. Ganin dare ya yi har Nana ta fara gyangyaɗi ya sa lambar cewa bari in raka maka amaryar taka fat ɗinta domin na ga alama akwai gajiya sosai a jikinta. Alhaji Mu'azzim ya ce, ai kuwa da kin kyauta, hakika kina da mutunci Laurat, samun irinki sai an tona cikin mata. Murmushi ta yi ta fara tashin Nana. Buɗe ido Nana ta yi wanda yake cike da bacci. Allah sarki anti Aisha da ita ce sai dai ta hura mata iska cikin kunne haka za ta tashi suna sa dariya. Saɓanin yadda Lamrat ke kiran Khadija maza tashi. Tashi ta yi tana mutsutsuke ido. Kama hannunta Lamrat ta yi suka fita, shi kuma Alhaji Mu'azzim ya bi su a baya kamar jela. Da ƙyar Nana ta saki hannun Lamrat saboda kuka wai ta a wajenta za ta kwana. Sai dai Lamrat ta haɗa ta da rarrashi ta samu ta fito. Nana kuwa sai kuka take kamar ranta zai fita. Tana kiran anti Aisha. Alhaji Mu'azzim ya dinga rarrashinta har ya samu suka yi sallah, ya daɗe yana musu addu'a. Aisha ashe yana da ilimin addini sosai bata sani ba. Bayan sun idar da sallah yayi Nana ta ci kazar amarcin nan, amma Nana ta ƙi ci. Can ƙuryar gado ta je ta maƙe jikinta kamar ta ga dodo. Duk motsin da zai yi idanta biyu, duk da baccin da yake idanta, amma ta kasa yin bacci saboda tsoro da firgici. Bayan ya ga bacci ya ɗauke ta ne ya tashi ya dawo kan gadon ya miƙa hannu domin ya tabbata, amma sai ya kasa ganinta. Kusan minti 30 sai kuma ya ji kamar ya kusanci ta ne ko bai kusance ta ba. Take ya shiga cikin damuwa. Wata zuciyar ta ce, ka fa kusance ta tun daga ta akan gadon, yanzu kana ganinta kuma gashi zanin jikinta ya ɗan yaye. Haka ne ya sa ya gamsu lalle ya kusance ta ɗin, kuma ya ji yanayin jikin shi ma ya canza. Sai ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka. Yana fitowa kuwa wani bacci mai nauyi gaske ya yi awon gaba da shi. Nana kuwa tana farkawa wajen 3 na dare ta ga Alhaji Mu'azzim a gefe yana zuba munshari. Haka ne ya sa ta miƙe domin ɗauro alwala. Tana fitowa ta tada sallah. Ta daɗe tana jero addu'ar neman tsari ga dukkan wani abin da zai cutar da ita. Wannan duk huɗubar antinta ce. Ana gobe ɗaurin aure take cewa Nana abin da zan faɗa miki shine kada ki zauna baccin asara. Duk sanda kika ɗan zauna baccin asara, duk sanda kika ɗan yi bacci to ki tashi ki gana da mahaliccinki. A lokacin kada fa ki ɗau kewa gari ya yi tsit kuwa yana bacci, to ke kuma kada ki zauna bacci domin yanzu ba lokacin bacci ba ne Nana. Bacci ya ƙaurace wa idonki inda Allah ya haɗa ki da Alhaji Mu'azzam wanda ba son shi kike ba. To don haka sai ki dage da addu'a. Idan aurenki da shi alkhairi ne to ki roki Allah ya dasa mishi ƙaunarki ko yaya ne a cikin zuciyarki. Idan kuma babu alkhairi a cikin auren naku to sai ki fatan Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi a cikin rayuwarki. Wannan nasihar ce ya sa jikin Nana ya yi sanyi, wanda take ji kamar kada ta Aisha ta yi shiru.
ta ci gaba da tunatar da ita, wanda kiran da yaya Ahmad ya yi mata ne a daren ya ce ta same shi a mota, shine abin da ya katse nasihar. Daga rannan kuma ba su sake samun zama ba, tunda anti Aisha bata kwana a gidan ba, hotel suka kwana ita da mijinta. Nana ta tsinci kanta da jin sanyin zuciya da natsuwar zuciya a lokacin da take kaiwa Allah kukanta. Hakika duk wanda ya miƙa lamuran shi ga Allah, to hakika shi kuma Allah ya taimake shi. Gashi Alhaji Mu'azzam ko hannunta bai taɓa ba. Wannan abin ya yi mata daɗi sosai, kuma zuciyarta ta rage zafin da take mata. Washe gari ta tashi da asuba ta yi sallah, bata ga Alhaji Mu'azzam ɗin a ɗakin ba. Haka ne ya sa ta koma ta yi kwanciyarta har kusan 9 bai shigo ba. Sai ta tashi ta yi wanka, ta gyara gadon, sannan ta share ɗakin tas. Tana cikin mofin ne sai ga Lamrat da basket ɗin kayan karyawa a hannunta. Ganin Nana tana mofi, ta yi saurin ƙarasawa ta ce, haba Khadija, wa ya aike ki mofin da sanyin safiyan nan? Banda abinki wa ke sa amarya aiki? Ai idan Alhaji ya gani sai ki sa ya kore ni, ya ce duk yawan ma'aikatan gidan nan a rasa wanda za a sa shi aiki sai ke. Ai wannan ba adalci ba ne Khadija, gaskiya kada ki sake aiki da kanki, kin ji ko? Murmushi Nana ta yi ta ce, sanne da shigowa anti, ina kwana, ya aiki? Murmushi Lamrat ta yi ta ce, lafiya kalau alhamdulillahi Khadija, ai ke za a ce wa ya aiki domin ke ce amarya. Na ma yi mamakin ganin ki garau kina aiki yadda kike yarinya, ai kamata yayi sai an kawo miki taimako. Duk wannan maganganun Nana bata fahimci komai ba. Haka ne yasa ta ce, haba dai anti, ai ko a gida bana komawa bacci, domin antina ta saba min da duk sanda na tashi sai na gyara ko ina nake komawa bacci. Murmushi baki da yau Lamrat ta yi ta ce, to ai nan gidan mijinki ne Khadija, kuma gidan mijinki abinda kake so shi kake yi, babu wanda ya isa ya takura maka sai yadda ka ga daman yi. Anti ki ba ta son ki ne, shi yasa take barin ki da aiki, amma kin gani da Alhaji muna ƙaunar ki, shi yasa ba za mu so muna baki aikin wahala ba. Maganar ta yi wa Nana ciwo matuƙa, domin tana ganin duk duniya idan aka cire uwa da uba, to babu wanda ya nuna mata so kamar anti Aisha, wacce duk wata damuwa idan za ta shiga tare suke kasancewa cikin damuwar. Idan ba za ta mance ba, lokacin da ta koma wajen anti Aisha da zama, a washe garin anti Aisha ta so ɗauko mai aiki, amma Nana ta hana, ta ce za ta dinga yin komai. Sai da yaya Ahmad ya dawo kiran hajiyar shi yayi daga Kano, ya ce a kawo musu mai aiki guda 2, amma Nana ta ce don Allah yaya kada a kawo mai aiki, domin ni ban ga wani aiki a cikin gidan nan ba, zan dinga yi komai da kaina. Kuma abin da ya sa Nana ta nace ba ta so a kawo mai aiki, saboda halin da yaya Ahmad ɗin yake ciki a wannan lokacin, domin mai aiki ba za ta rufa musu asiri ba. Fita za ta dinga yi da sirrin gidan su, sannan uwa uba ta san halin anti Aisha akwai ƙyanƙyami, saboda tsananin tsaftarta. Ko plate ɗin abinci ba ta haɗawa da wani, haka kofi shi ma ba ta haɗawa da wani, komai nata daban yake. Idan ba Nana ce ta ci ba, to ko yaya Ahmad su kaɗai take haɗa abu da su. Idan an yi magana ta ce ai abin da suka karanta kenan, ba a son cakuɗeɗeniya kullum saboda gudun ɗaukar cuta. To ta san ta yi imani ko da yaya Ahmad ya kawo musu mai aiki sai dai a bata kuɗi, domin babu wanda zai yi girki ta ci. Gashi kuma ita ba ta da lokaci, kullum tuli littattafai ne a gabanta. Tana nazarin su, haka ne yasa Nana take aikin gidan gaba ɗaya. Kuma kullum anti Aisha sai ta yi mata faɗa ta daina tashi da sassafe tana aiki, ta dinga komawa bacci idan ya so, in gari ya waye haske sai ta dinga yin aiki. Amma Nana ta ƙi, ta riga ta saba, saboda mama ce take musu faɗan gara su koyi aiki tun suna gabanta, domin a gidan miji babu mai taimaka maka. Duk wani aikin gida lokacin tana Kaduna a gaban mama ita take yi, kai har baffa mama aiki take sa shi. Siyama goge TV da kayan falo, Zahara kaɗai ce ba ta aiki a cikinsu. Mama ba ta aikin komai sai gyaran falon baba da kuma bedroom ɗin shi. Kashi masu sauraron mu za mu dakata a nan.
insha Allahu za mu ɗora a ci gaban karatun da muke kawo muku na alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Baby ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. In yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to za a iya ƙana mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, Fa'ida ta Kowa.